Wai ruwan na bada labarin cewa tunda wannan
Allah ya mai da ita komai mata shi ne ya ko
Kuma ne mane babba zuwa
biasa Allah Taala walaupun ini kira ini bukan kira pun kira sih kira jin semua jin apa wana jari hanya apa wana gawa wana banyak mungkin ada pun ni ada pun ni ada pun ni sebab ada pun ni mama biji kalau lu macam pun ni jangan apa semua dia tahu kata ini apa sih nak kau biasa saja ada saja ada orang ini wanita Yeah.
إنك تركي لن تركي
Kana kariya do abinda baka ji ka
Yeah.
Mas
Samaria kama ba shi kana ne ya sai. In samari suka kama
siyasa ene hikima da fahimta da suke da shi ya yi ya musu da wani an sun ji su kasa mallaka kasu kuma yanda su suke mallaka kasu da wasu manyan mutane sun kama da wani so ne ga wani siyasa tun da haka ne la tasmauni la alquran wal rabbi da annu taqdimuna kun kun yi haka za mu yi nasara akan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam al hada Allah kiyaye Allah kawo tabbata da tabbata da tabbari
exist. Thank you.